inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya ya tafi hamidallah wa asna alaihi sai ya gode wa Allah iya ba Allah summa qala sai ya ce ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha babu wani abu da da can ban gan shi ba face sai da na gan shi ana hatta aljannata wan nar har wuta da aljanna to na ne ce bai san gai anan ba gaibu ba ne in ƙaryar mutum Buhari to a Buharin ne ko to ka gani mutane idan ba su samu zaukin annabi ba shine ta shirme me akai gaibu kuma a cikin bayan Allah gaibu guda nawa ne kuma Allah shi ya faɗa ya sanar da manzon Allah alimul gaib fala yuzhiru ala gaibi ahadan illa to illa man irtada din nan idan ka fassara ta fassara zahiri sai wanda ya fi yarda da shi daga cikin manzanni waye idan ka dauko ka buga man irtada min rasulin zai baka adadi na hisabi na jimalu muhammadul murtala ba anan babu abin da yake to yanzu wannan hadisin mazala ya ce an kayar da ni komai da komai abin da na gani da wanda ban gani ba na halitta tun farko har ƙarshe har ma lahirar duka an nuna min da wuta da aljanna duka na to sannan kawai wani ya zo ya ce wani annabi bai san gai to uwarka ce ta san gai akwai matsala babu abin da ba wani abin da yake na Allah ne da ba na annabi ba in dai Allah shine da gaibin shi ya san gaibin to annabi ma ya sani kuma ba mai hanawa itatuwa kututture sun yi magana da annabi ba adadi idan katadata ya cire annabi ya mayar da shi wannan aka sani to an cire idanuwa da yawa annabi ya mammayar ba so ɗaya ba mun ji ruwa ya bulbula yan yatsunsa ko to ba so ɗaya ba so goma ba an yi ba adadi to maganar cewar ya san gaibu ya faɗa ba so ɗaya ba so goma ba a hajjatul wada ma ya faɗa ba ga shi Anas ya ce ya gaya mana ya faɗa mana ma kana wa ma ya kunu wa ba sai ya kunu komai ya faɗa har ma ana sake cewa a addinin nan ya gaya mana waɗanda za su kawo alkhairi da cigaban addini ya gaya mana sunan ɗayansu kowanne da ƙabilarsa da uwarsa da ubansa da inda yake a zaune da wanda za su kawo lalata da rigima cikin addini duk ya gaya mana har ya ce nasiyahu minna man nasiyahu wa wa'ahu minna man wa'ahu wanda ya mance wanda kuma ya kiyaye ya rike a cikinmu ya rike amma ya gaya mana ƙol a kwanakan nan da yana wa'azin to wannan hadisin na hajjatul wada kaga yayi daidai da wannan na